duk qur'ani ya Allah na kiran manzo Allah bawa to shi kuma da mu zo mu yi bautan bawa shi ma a bautan Allah yake yi kuma addu'a ibada ce in ji manzon Allah lalace addu'a huwar ibada to tunda addu'a ibada ce ba kuma za mu roƙi manzon Allah ba don ba za mu masa ibada ba kun gane da matsayi take addu'a ibada ce in addu'a ibada ce to ba za mu roƙi manzon Allah ba sai mu roƙi wa Allah shi mu roƙe shi muke mu ibada kuma ya kawo mu duniya ne don mu masa ibada shi ma manzon Allah ya zo don yin ibada ne kuma yayi sai sa ma tsaya a Amina suka ce arfa yake ajinsa dai sau ɗaya na ban kwana yake ce mutane shin na isar ka isar hal ballagtu alubala sai dai sau uku sai ce Allahumma shahada Allah ka shaida na isar daga nan ne ma mutane suka gane cewa manzo Allah da in ya koma zai mutu ba zai dawo ba ko bai dawo ba din ba da ya je ma yan watanni kadai rashin lafiya ya mutu shikenan Allah yana mutuwa Allah yana rashin lafiya Allah yana ci Allah yana sha Allah yana bacci Allah yana aure to cikin wani abin da faɗa me manzo Allah bai yana rashin lafiya yana barci yana ba haya yana fitsari yana zuwa kasuwa yana aure yana ci na sha yana da 'ya'ya yana da iyaye yana da jikoki yana da sirkai me mutane suke da shi wanda shi bai da shi sai darajar da Allah ya bashi ya fi kowa daraja ya fi kowa ɗaukaka cikin mutane wannan wajibi ne ma kowane musulmi ya kudurci haka in bai haka shi ba musulmi ba ne in dai a halitta ne daraja da kima ba wanda ya kama ƙahon manzo Allah kuma ba wanda zai kama amma ko ba roƙonsa duk darajar sannan ba a faɗuwa masa ba a roƙonsa wannan shine aqidar musulmai ita ce aqidar sahabbai yawa